Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai jama'a. Gefen hagu kuma akwai dutsen fagwada. Kun ga na ɗan kagauce farar na zo ina tsakiyar aiki ne sai attention ɗina ya zo akan to salamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Na zo ne mai magana akan abu guda biyu zuwa guda ɗaya, jan hankali ne nake so na yi musamman ga abokanan sana'armu da kuma makallata fina-finanmu da kuma waɗanda suke da wani ƙorafi da ya danganci fina-finai ko wani abu da ake yi da ya danganci na kamfaninmu. A tsakani da Allah akwai abubuwa baran ɗan ƙara haske da suke faruwa wanda wasu abubuwan ba sa mana daɗi, wasu abubuwan kuma duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu. Da farko dan na so ku sani cewa da farko ina farawa da fara taya dukkanin wani ɗan downloading da yake a ƙasar nan murna sakamakon abin da ya faru na kama na kansile lasisin wani kamfani da ba sa da wani aiki da ya wuce bin mutane suna kama su ɗaya bayan ɗaya, musamman 'yan downloading. Sannan bayan kama su da suke sannan suna yi musu wata rajista wacce ba ta da alaka da hukuma, kawai sun ɗauki abin wani hanyar neman kuɗi ko makamancin haka. To cikin ikon Allah bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi ta kaiwa, wanda muna ɗaya daga cikin waɗanda muka dage wajen kai wannan ƙorafe-ƙorafe, to Allah dai ya sa an yi nasara. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta kwace lasisin waɗannan kamfani da suke amfani da sunan Kannywood, suna zuwa suna kama dukkanin masu sana'ar downloading suna cewa ai Kannywood suke wakilta. To babu wannan maganar. Yau sanarwa ta fita, masu bin wannan feji namu za ku ga mun ɗora wannan sanarwa kamar yadda hukuma ta faɗa. Sannan muna masu ƙara jan hankalin dukkanin masu wannan harka ta downloading da duk wani wanda zai zo musu da wani abu da ba na ƙa'ida ba, ko ya ce zai musu rajista ko ya ce zai musu wani abu, sai fa sun daɗa dagewa sun ƙara wayewa a kan sana'arsa tukunna za su zauna lafiya. Amma fa bari in gaya muku me ake nufi da wayewa. Wayewa ita ce mutum ya bi doka da oda, ita ce wayewa. So saboda haka da muka bi abin a hankali, slow and steady, kun ga cikin ikon Allah, Allah ya taimaka wannan matsalar da mun kawo ƙarshen ta. To amma fa akwai gagarumin matsala. Mu mun yi maganin matsalar da take damun ku, ya kamata kuma ku taimake mu ku yi mana maganin matsalar da ku kuma ku ne kuke haifar mana da ita masu downloading. Magana biyu ce zan yi. Bayan waccan da na taya ku murna ta kama wacce take damun ku, to mu kuma ga matsalar da take damun mu. Mu kuma matsalar da take damun mu shine yan downloading muna fafatakar iyayen da zamu wajen kare mutuncin ku. Muna iya abin da zamu wajen ganin mun kare haƙƙin ku da mutuncin ku, wani bai ci mutuncin ku ba. Amma ku kuma wasu daga cikin ku majority poster da za su iya siya su liƙa don mu ma mu ƙara mu ci gaba da sana'ar ba sa iya siya. Ya kamata dan Allah dan annabi yan downloading ku daure ku dinga siyan poster. Ya kamata dan Allah dan annabi yan downloading ku daure ku dinga siyan poster. In kuna siyan poster shikenan ba mu da problem. Mu business muka zo muke yi, kuma business kuke yi, to sai kun taimaka mana mun haɗa kai shine sannan za mu iya yin abin da ya dace ga baki da. Amma a ce ɓangare ɗaya ne yake yi, kuma nan mu muna ta iya fafutukar mu da iya bakin ƙoƙarin mu da jajircewa wajen ganin mun yi yin abin da dukkanin abin da zai haifar muku da matsala ko wani wanda yake ƙoƙarin baku matsala mun yi takalin ɗin abu. Saboda haka yanzu mu mun gama aikin mu, mun yi iya bakin kokarin mu, mun kai korafi kuma hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. Yanzu saura ku taimaka mu gani kuma wajen a dinga siyan poster ana liƙawa. Sai magana ta biyu da nake ta ɗan ganin wani korafi yanzu nan na gani ma, wai wani yana cewa wai da sultan su dinga fassara fina-finai da yawa wanda su dinga fassara fim 5 ko 6 ko nawa ne. So
ya kamata mutane su gane cewa fa ita fa sana'a dan mutum ya zo ya ce yana sana'a ba fa shi yake nufin cewa kuma ba wai shi yake nufin cewa kuma a'a dole sai an bi ra'ayin mutum ɗaya ko kuma kai ra'ayinka da kake so shi za abu. Ni fa ɗan kasuwa ne, sannan duk waɗanda na jawo a jikina muke yin business muke yi tare da su don kowa ya iya ya koya. Sannan abin da kuka kasa ganewa, mu ba kamar ragowar kamfanonuwan ba ne. Alal akalla in ragowar kamfanonuwan mutum ɗaya ne yake ɗauka ko mutum biyu ko waye suke. Mu fa kamfani ne da sama da mutum 60 ko 70 suke aiki a ƙarƙashin mu. Studio na aiki, muna da studios na aiki sun kai guda 15 waɗanda kowanne aiki ake yi. So sannan kuma duk dalilin da ya sa muke ta wannan abubuwan ba fa don komai bane don kada fim ya zama ya yanke a gurin yan downloading. Amma sai ka ji wani kawai ya zo sama ta ka baka san me, kawai yana zagin ka, wane kaza, wane ka cuce. Ai wannan akwai rashin adalci a cikin irin wannan sabgar. In mun yi fina-finai da yawa ba fata maka ce sharaɗi ne duk ɗan downloading siyasi fina-finan nan gaba ki ɗaya ba. A'a, dan kar ka zo ka rasa fim ɗin da za ka yi kasuwanci ne, zo a kasuwa ce da kayayyakin siyarwa da yawa, zaɓi waɗanda ranka yi maka ka siya ka je ka yi kasuwancinka. Amma kar ka ci haram, duk wanda ka san baka siya ba to dan Allah kar ka tura. Abin fim kaza sai ka ce a fim kaza ban siye shi ba ni da damar tura shi, shikenan. To fim kaza fa a fim kaza ma ban siya ba, saboda haka iya waɗanda ka siya, in 5 ka siya tura iya 5 ɗinka kai kasuwancinka. Amma sultan kuna yi fim da yawa, sultan kuna yi sultan in ba mu fim da yawa ba muna da ma'aikata akalla sama da 70 da studios waɗanda they are running wannan tsadar duk kayayyakin, fetur na tsada, everything yana tsada, amma mu ba mu yadda mun ƙara komai ba. Iyayen da kake tura ko ku kanku masu tura fina-finan kun ka ƙara, amma mu mun ƙi yadda mu ƙara. Mun bashi a iyayen da muke yi a wancan lokacin yadda muke haka muka bar shi muke yi. So waye yanzu kuma ka ji mutum wai ya hau kawai yana zazzagin ka, bai san ka ba, bai wani kai fa kokari kake ka kwato mai yancinsa a gurin masu cutar da shi. Ga wasu can ba su da buri da ya wuce su cutar da shi, ga wasu can kullum burin su zo su ce mai ga fam ɗin ƙarya. Duk da mun san fa wasu daga ciki yawanci ba ma masu sana'a bane, ana biyan su ne su shigo fejin namu su zage mu don mu samu discourage, mu ce a'a mutane ba sa son abu. Amma mun san hakikanin masu sana'ar sun san iya kokarin da muke musu. Ga waɗanda suke zalunta kucin a can kullum muna yaƙi da su, mu kullum burinmu mu kawo abin da 'yan downloading za su tura wa mutane mai inganci. In aka gano inda muke da kuskure mu ɗauka mu koma mu gyara kuskure. Ga wani fa yanzu, ga wani Salisu wane ne ya ce a gurguje ina baka shawara akan buga menene poster ta America idan ka san ka fassara America don Allah ka to wannan wani irin tsohon labari ne ma Salisu ya rubuta. Wannan tsohon labari ne kake kawo. Tintini muka tsaya muka rectify muka dora layi akan irin wannan. Daga sati 3 da muka fito muka yi magana da ku yanzu zuwa yanzu ka taba ganin cewa an yi wani abu ba ƙara yi ba. So ya kamata mutane su kasance su zama masu yin uzuri, musamman wa ɗan adam da yake ajizi. Ba komai ne zaka ce mun yadda cewa business muke da ku, mun yadda da mu da ku kasuwanci muke yi, amma fa ba shi ne yake nuna kuma dan muna da kasuwanci ina kawo maka abu kana siya kuma ka samu lasisin kawai ka hau feji na ka ci mutunci na ba, ko ka hau fejin kasuwancin da muke ka zazzage mutane ba. Ka ji mutum bai san ka ba, baka san shi ba, kawai kasuwanci kuke, kana kokarin inganta mai amma yana faɗa ma maganar da in a zahiri ne bai ma kamata bai faɗi wannan magana. Dan girman Allah waɗanda suka san ni iya masu kasuwanci kuma masoyan mu muke bukata a filin nan. Ba na son ya zama na cewa ne kuna wannan, amma ya za a ka ga mutum haka kawai ba dangin iya bana ba don kuna kasuwanci ya hau ko ya tsine ma ko yana. Saboda haka da Allah abin da nake roƙo mutane masu irin wannan magana da Allah su san me suke cewa. Duk da mun san wasu turo su ake yi, to muna nan duk wanda muka gani yayi bad comments irin wannan in dai ba shawara ce kawo ba za mu blocking nasa, wanda ya kawo shawara kuma yan adam ne mu, dole sai mun dinga yin kusakurai. Muna yin kusakurai. Kai muke so ka rika fassara fim don Allah. Ai Allah na tuba wa Murtala Ibrahim duk satin duniya sai ka ga na fassara fim, kuma duk fim din da na fassara sai ka ji an yaba an ce yayi kyau.
so amma abin da nake so ka gane, ni fa ba kamar ragowar sauran kamfanin fassara ne da ce na takaita iya fassara ta iya kaina, ba na buƙatar wani ya ƙaru, ba na buƙatar wani ya koya, ba haka ba ne. Za ka ji fassara ta ina yin tawo safari, sannan kuma akwai mutane da nake koya musu salon yadda nake, su ma suna kawowa, they are under Sultan Film Factory. Za ga suna growing a hankali, kuma za ka ji suna yin fina-finan ana yabawa, yana daɗi. Idan ka zo a hankali kana yi za ka ga duk fim ɗin, wallahi zan iya rantse ma babu wani kamfani da zaka kawo da zaka ce ya fi ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke mana aiki, ba ma ni ba ka ce ai wannan kowa zaka ga yana kokari iya bakin kokarin sa a yi fassara ingantacciya a kawo ta. Kuma fa ba duk komai don komai bane wai da dan kada dai wata rana gari ya waye a zo a ce ba fim din da za a zo, akwai sabon fim din da yawa masu zuwa tura fim sun akwai sabon fim, ka ce babu ne, ko da yaushe akwai shi available, ko da yaushe. Sannan wani idan ka zo ka kawo fim din fada zai ce ma ni ba na son fim din fada, wani idan ka kawo na soyayya zai ce ma ba shi nake so ba, wani in ka kawo na comedy zai ce ma ba shi nake so ba. To idan kuka zo duk sati kuka haɗu gaba ɗaya suka ce Sultan fassara fim din comedy misali, wane ne Muhammadu fassara fim din soyayya, Martaba fassara fim din da dariya, SK fassara fim din kaza, Daurawa fassara fim din kaza, Ismail fassara, wanda duk gasu nan ma'aikatan mu kowa ya ɗauko kalar fim daban-daban ya ɗora a kai, wannan ya ɗora muryarsa a wannan sai kaga an zauna lafiya. Wallahi haka kwanaki wasu suke zagin ka, sai na fito cikin group na yi magana, amma ni ma kaina na sha zaki sakamakon zagin da aka min akan fim din nukiliya. Amma da yake duk duniya ba ni da wani ubangida, Suleiman Idris, wannan da yake duk duniya ba ni da wani ubangida ba kai mai gida Sultan, sannan ni ma na je na yi practice din muryarka, domin yanzu haka ina magana irin ta kasar domin takwai mutane cikin to na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Sannan Suleiman, ina so ka gane ba kowa ne dan kana yin abu zai ce yana son ka ba. To ni na sha faɗa kuma ina ƙara maimaitawa, ni fa ina yin fassara ne dan iya masu so na kacal. In ba ka so na bai shafe ni ba, amma iya wanda Allah ya sa ma suke son kayan nawa suke siya, ni iya su ma fa sun wadatar da ni. In kaya na in bai ma ba sai ka siya ba shi, amma zagin me nayi maka, kada abin da maka bai kamata haka kawai saboda ana abu ka dingawa kana zagin wane ka. Kuma duk sanda kake da dan adam ba za ka ce kullun dan adam daidai yake yi maka, kullum dole a matsayina na dan adam wata ran sai na yi kuskure. Saboda haka sai mun zama masu yi wa juna uzuri, masu kokarin kyautata wa juna zato, masu kuma kokarin taimakon juna a wasu abubuwa. In nai ba daidai ba a wani guri kaza a gyara kaza, dan adam ne. Sannan game da magana ta biyu ita ce da mutane suke ta magana akan wai muna fassara fim idan mai dogon zango ne da sunaye daban. Of course in downloading kun fi kowa sanin dalilin da yasa muke fassara fim da sunaye daban-daban, kuma ko yau aka gyara ma wallahi to me ribar mu a ce zamu fassara fim mun canja masa suna, me ribar da zamu samu a ce dan zamu fassara fim sai mun canja wa na ɗaya suna na biyu, kamar Koge Zau a ce zamu sako na biyu maimakon mu sa Koge Zau 2 sai mu sa wani suna daban, mu sa Zama Daren. Me yasa? In downloading kun fi kowa sanin wannan dalilin. Yanzu mun bugo Koge Zau, aiki aka biya gwamnati haraji, aka yi duk abin da za a yi aka kawo shi. In zaka kawo na biyun nan ma fa duk abin da kai wa wancan sai ka biya wannan harajin, ka biya ma'aikata, ka sai. Amma dan downloading in yazo in yaga Koge Zau na biyu ne to shi ba zai siya ba, waccan fastar Koge Zau ta daya ita zai je kawai sai ya sa maka, sai ya goge, sai ya sa 2. kai kuma wacce ka buga wacce da ita ce zaka mayar da waɗancan kuɗaɗen da ka sai fim ɗin, ka biya harajin gwamnati, kai kaza duk ba zai siya ba, saboda ai na biyu ne kawai shi. Kaga bai kamata ba. Duk ran da aka daina irin wannan, mu ma me zai sa mu dinga canza suna? Dan to canza sunan me zai amfani mu da shi? Ba fa komai ne yasa muke canza ba, dan a sai foster ne, saboda sai an sai foster zamu samu ƙwarin gwiwa da zamu ci gaba da kawo muku. Don Allah sa muka ba mu tarihinka da matakin karatunka, muna so mu ji mun gode. Wannan abu ne mai sauki musu fa Yusuf Gwarzo. Matakin karatu na duk waɗanda suke tare da ni za su gaya maka. Na farko dai ni haifaffen jihar Kano ne,
an haife ni a Gwale local government, na taso a Dorayi, na yi primary school ina Uthman bin Affan a takaice kenan, na yi secondary ina a JSS government Unity College da ke Karayi, sannan na zo na yi legal studies, na karanta law, na da advanced diploma, sannan na yi gwagwarmaya a abin da ya shafi law, sannan na yi karatun kwamfuta, ina da diploma daban-daban a bangarori daban-daban mabambanta, sannan kuma musamman na ayyukan hannu, sannan kuma ina da experience na ayyuka daban-daban so wannan shine takaitaccen tarihi na kuma da takaitaccen karatu na. Gwagwarmaya kuma ka gani dai yanda yin ta ake yi, ba wannan magana tafiye-tafiye kuma zan iya ce ma a takaice duk kasashen da suke West Africa na je, duk kai kusan majoritin manyan kasashen da suke Africa na je saboda neman kuɗi da gwagwarmaya da dagiya. Wannan shine takaitaccen tarihi. So sai kuma menene a gaba? Ya ce oga barka da juma'a, so nake gobe na je a tura min mahaifiya. Wayo ai kai an kallo ya barka Fatu, ba ka kalli mahaifiya ba har yanzu kai? Anya mahaifiya is one of the best film da muka yi a cikin wannan shekarar gaskiya. Allah ya bada sa'a, ya sa akwai ga ci a duk abin da aka sa. Alhamdulillah Sunusi Iru, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na yi matukar na yi ce Allah ba da sa ya ce Mustapha haba oga karka don Allah, wallahi don Allah ya saka a cikin masu amfani, sai dai an zage ka oga, wallahi ɗaukaka ce. Na sani wallahi Mustapha, babu daɗi ne wani zubin zaka ga baka san laifin da kai wa mutum ba, kawai wanda in ya kalli kansa ya kalle ka ya san bai dace ya zage ka ba, sam don ko a shekaru ka ɗara shi. Sannan kuma a tsarinmu na musulmai zagin mumini ma kansa haramun ne, haramun menene, dan me zaka zo mutum da ma laifi mutum ya ma sai ka ce a wani laifi, duk da fa na sani wallahi wasu turo su ake, amma duk wanda ya turo kuma ya yi a banza. Wannan shine dai daga ji. Barka da juma'a yau wariyar autan sultan oga, da fatan alkhairi, na gode sosai. Allah sarki oga, yanzu kan mun fahimta, Allah ya kara basira. Abdulrazak Sultan, na gode sosai. Malam Adamu Bilal Musa, don Allah Sultan ni Algeria nake, ta wace hanya zan rinka samun fassara ku? Na gaya muku idan ka duba wannan feji namu a yanzu muna nan muna ta processing yin rumbu wanda ake ce masa da OTT ko applications, wanda anan ne zamu dinga dora fina-finan mu na duk sati idan mun sake su, ko a wacce ƙasa kake zaka dauka. So amma as for now da bai zama ready ba, da akwai lambobi da aka sa a jikin fejin nan, kai scrolling zaka gan su. Waɗannan lambobi ga duk wanda yake buƙatar fina-finan mu, lambobin kawai zaka dauka, ko ka kirawo ko kuma kai magana ta Telegram, za su tura maka, zaka wannan da su ma ma'aikata ne da muka ɗauka masu zaman kansu suke aiki a wannan kamfani domin ya zama na fina-finanmu suna zuwa ko ina da ko ina. Sannan sai na gaba waɗanda su kuma wannan ba abin da za mu ce sai dai mu bar su da Allah, masu ɗaukar poster da muke sawa a Facebook ɗin nan don mu tallata fim ɗin masu je su yi printing, wallahi ba abin da za mu ce muku sai dai mu bar ku da Allah. Duk kuma ran da Allah ya sa kuka shigo hannu, sai mutum kuma ya gane cewa abin da yake daidai ne ko ba daidai ba ne. Mu muna ta ƙoƙarin mu kare haƙƙin ragowar abokanan sana'ar ku don kada a zalunce kuma mun kuna nan daga mun ɗora poster a Facebook sai kuma a ɗauka sai a je a yi printing for God's sake. Allah dan annabi mu dinga yi wa junan mu adalci. Naira 40 ko 50 ɗin da kai zaka bayar, ni na zauna na fassara fim na farko, na see right ɗin fim, na fassara shi, na biya gwamnati haraji, wallahi duk fim ɗaya da kuka ga mun saki na fassara, wallahi sai mun biya gwamnati harajin sakinsa. Mu biya gwamnati haraji, mu bugo posters din, mu yi master, mu sai right na master, mu sako mu kawo. Amma kai naira 30 40 ko 50 din da zaka bar yayi wutar duniya naira 100, ka gwammace ka je ka dauka ka je ka yi printing ka dinga siyarwa da mutane. Allah ya isa gaskiya wallahi, saboda zalunci ne wannan, zalunci ya kai. amma mu muna hanawa, muna cewa kar a yi muku. Muna gani da yanzu da shi yanda muka karke da mu da Hajiya Ahmad kashi nan, yes of course a gani ta yi abin da ina bin ku tana kamawa in the case of process na cewa waye hukuma kuma ga matakin da ta dauka a kanta. Saboda haka Allah ya samu dace.
sanadi jami'i jama'a suna maganar rashin sakin su gaba ɗaya. To yanzu sanadi da jami'i mutane ya kamata ku sani cewa duk fim ɗin da kuka ga yayi minti 10 ko 15 ba mu sake shi ba, billahi allazi la ilaha illa wa indiya ne musu kawo shi ba. Ni ba ne da wani burin, ba da dalilin da zai sa indiya an saki fim a OTT ni kuma na ƙi kawo muku shi. To me zan da shi? Wallahi duk ran da aka kawo sanadi aka kawo jami'i to kusa ran ba zai cikakkiyar awa 20 da ba gashi nan mahaifiya ba. Wasu ma da na dora zan kawo mahaifiya ta saka dinga fim din da yau za a sake shi a ina zaka samu kaza da yanzu ba gashi nan kun kalle shi ba, kuma na tabbatar da yawa duk wanda ya kalla ya masa kyau. To da ka ba ni da wani dalili. Kamar wannan ne sansani ne an sake shi za ku gan shi ran Lahadi, kamar donki ne shi ma an sake shi za ku gan shi, duk za mu kakka muku su. Duk fim din da aka saki ba abin da za mu yi da shi wallahi. To mu rike fim saboda ni ba mu da wani dalili da zai sa mu rike fim mala. Autan Sultan na gode sosai da sosai, gaskiya ne mai gida, na gode, good job, Allah ya kara basira. Maryam Shehu Usman na gode da ke sosai da sosai malama Maryam. Su waɗannan dai su ne kusan manya-manyan dalilai da suka sa abin yana ta cina a zuciya na ce ya kamata sai ka ga mutum ko yi fostun saboda zuciyarsa ta riya masa cewa wai kamata yi Sultan ya dinga sakin fim. To yanzu dan Allah idan kai ra'ayinka na fim ɗaya ne, to in Sultan ya saki fim 15 ka je ka ɗauki iya wanda ya maka kalla mana, iya shi kaɗai sai ka kalla, ragowar ba sai ka kalla ba. Amma me shi zagin me amfaninsa? Wani kuma throughout fina-finan yake ɗiba kowanne ya kalla, wani kuma yana zaɓar waɗanda suka yi mai ne ya kalla. Kai wanda suka yi ma to wani kuma ba su shi suka yi mai ba, wasu ne suka yi masa dama. To menene dan an yi wa kowa abin da zai zaɓa ya kalla, kai dan an yi ma wanda zaka kalla jin daɗi ne yasa an yi ma wanda zaka kalla da ƙari wanda ba za ka kalla ba yasa kake zagi? An yi fim da yawa, ɗauki iya wanda ya ma a ciki ka kalla, ragowar ya yi wa wancan ya yi. Allah ma ya yi mu da mabambantan kallon yatsun ka gani, kowa da bambancin ra'ayinsa, kowa da abin da yake so. Wani fari ne yake burge shi, wani baki ne yake burge shi, wani ja ne. To an yi abu da yawa sai ka zo dalilin yoshi da yawa ba ta muka ce mun yi karfa dole duk abin da muka yi ko kana so ko baka so sai ka kalla ba. A zaɓi wanda ya ma a ciki ka kalla, ragowar shi ma wani yewa wani kaga an yi balancing kenan. Amma idan ka ce na zaɓi wanda zan kalla, ragowar kuma da aka yi musu kai dalla malam sha ka je kana fassara fim da haka ma za ka ji suna ce ɗau iya wanda ya ma ka kalla mana, me sai ka zage mu? Ɗau wanda ya ma a ciki ko nawa ya ɗauki ka kalle shi, ragowar kuma da ba shi ma ba, wasu sun yi wa wani, wasu sun yi wa wani, wasu sun ba sharaɗi ne in kai abu sai ya yi wa kowa ba daman fa. Domin daman ba kana yi ne don yi wa kowa ba, kana yi ne don iya waɗanda suke da interest a kai. In ka ɗauko ma wannan wani shi ko indiyan ma baya kalla, ballantana ma ya ce zai kalli fasarariya, wani ko hausa fim ɗin baya kalla ballantana ya ce so me essence na lalle a sai na zage. Na gode. Duka gaskiya ne duk fim ɗin da aka saki ba abin da za mu da shi Adamu Shehu Tijjani, ga gaba da gaba nan ga mahaifiya nan mun kawo su suna fitowa duk fim ɗin da aka saki. Oga a duba comment ɗina Adamu Ali, menene comment ɗinka ban gan shi ba, na ga dai ka ce a duba comment ɗinka Adamu Ali. Oga Sultan barka, Njiriyal Abbas Idris ya ce Sultan, Oga Sultan barka da Juma'a, ni fim ɗin linkaya ci gaba da makami ka fassara mana ko ni ne ma ban samu ba. Wanne linkaya ci gaba da makami? Ai ina jin duk fim babu wani fim da zamu, duk fim ɗin da ka gani mun fassara shi da ci gaba to ba single film bane. In kai sacin din sa Indian ma zaka ga series ne. Film din kawai da muka raba shi biyu ba wanda ba series bane shine Animal, shi kuma film ne suka yi shi awa 3 da minti 30 ne ko da minti 27 ne. Muka auna muka ga mutanen idan ka sako film a dunkula awa 3 da minti kaza yayi wa mutum tsayi, sai muka yi shi muka yi dividing din sa into 2, muka kawo rabi sati mai zuwa ma muka kawo rabi sai mutum ya kalla a nitsa. Amma duk da hakan fa wai kayi ne don ka kyautata wa wasu, ka faranta wa wasu, amma wani yana nan sai ya zage ka, ba abin da za ka yi kai masa daidai, komai kai ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Muna so kana fassara da kanka saboda ka fi su ai duk sati Sa'adu Magaji zaka ga sai na fassara fim, kamar yanzu wannan satin zaka ga ai zan fassara Sansani.
ran Lahadi za a saki, zan fassara Sansani, zan fassara Donkey Nest, zan ba duk fina-finan kowa ai da schedule ɗinsa, wani zai fassara fim kaza, wani zai fassara fim kaza, kowa zai fassara. Sa'adu su ma a hankali kowa wata nan zaka ga ya goge. Don Allah ka duba posting ina domin na ji comment din da za ka yi akai. Lailat ban duba ya turo min daga na barka da waraka Tom, ni ina Libya sannan ina mai son kallon fassarar ku amma ba na samu. Na ba ku magana cewa ga lamba nan a saman wannan Facebook, in kuka shiga za ku ga lambobi an rubuta an ce ga mai bukata ya kira waɗannan lambobi, to sai ku kirawo duk ba ko daga ina kake ba a Libya ba, duk daga inda kake. Minti 30 yayi yawa ka samu fina-finan mu ko guda nawa kake so. Dan Allah Sultan ku fassara mana Avengers. Muna kokarin iya fassara Avengers da Fast and Furious. Ina tunanin dukkan tambaya za ka ga muna iya bakin kokarin mu wajen kawo fim da yake yawanci masoya kallon fina-finan namu sun fi karfi a India ne, shi yasa za ga ba mu fiye kawo America ba. To shi za ku kawo mana cigaban dan dabba. Cigaban dan dabba an gama dan dabba ba shine animal ba, mun yi shi animal dan dabba shine wannan karshen sa, iya kasan karshen sa kenan da ka gani awa 3 da minti 37 ne ko nawa shine idan suka tsaya, sai kuma wata shekarar idan sun yi ci gaban sa. Amma mu a India ma gaba ɗaya iya nan suka tsaya. Gaskiya mai gida Sultan wacece yana kyau, wallahi na ji daɗi sosai. Masu kallon wacece Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai da sosai. Waɗanda suka sai poster wacece Allah ya saka muku da alkhairi, waɗanda ba su siya ba kuma dan Allah ina kira da ku daure ku siya, ba kyau ku dinga tura fim ba ku sai poster ba, haramun ne ba. Dan Allah ku dinga taimaka mana kuna siyan poster, shine kawai fari ba mu a gurin ku. Amma wani fa irin masu zagin ma an kaje zaka ga bai ma sai poster ba, amma burinsa kawai ya sa data ya hau ya ci mutuncin ka ya zage ka. Ina magana akan series film din Iko, me yasa ina ga na bada labari Lailat, nace abin da yasa maka daina kawo series da yawa yan download sun fi sanin kowa. Ku yi hakuri ina faɗan laifin kuma gaskiya. Wallahi da a ce kuna siya wallahi ba abin da zai samu daina, amma da kayi 1 2 3 Iko haka muka yi, muna daya da muka zo wajen na 10 ne ko na 15 mun kai na 20 gaba ɗaya sai aka daina siyan poster. In ka siyo poster kawai sai a baka da ita, sai dai kawai a tura fim din a dinga tuttura shi. To kai ta ya zaka dinga yi? Ya zama baka ce kuma fa duk kwaya ɗaya in zaka saki sai ka biya mai haraji, sai ka sai mastansa, sai ka biya kuɗin aikinsa, sai ka zo. Saboda haka wannan sai ku nema na uzuri a wani abubuwan dan Allah. Sannan kuma in aka gyara gaba ɗaya za mu haɗu mu gyara. Amma oga jami'i masu jama'a masu za su zuwa turi sun ce suna, amma oga Suleiman, amma oga jama'a masu zuwa turi sun ce suna su na sultan suke so. Ai duk wanda ya ce ma ai haka ne dama. Duk fita na gaya maka dukkan ƙarshen sati, to aini ina kokari ma da duk ranar Lahadi sai kaga fim din da na zauna ne aikin sa da kaina kuma mai kyau. Saboda haka duk wanda ya zo ba laifi ba ne, duk kuma wanda ya zo ce ma fim din kamfanin Sultan yake so tura mai sai ka tura mai. Ni dama ai bana tallan wani kamfani, iya Sultan ka ga ina tallana, ban yi tallan kowane kamfani ba. Duk kowane kamfani ya tsaya ya gyara aikin sa ya inganta har mutane su ji ya iya ko ba. Ina ya magana ne akan kowane fim ba. Yau ni kam kayi min shiru, na yi comment ya fi 5 to Awwal Yusuf sai a hankali. Ka gani irin ta ko Awwal Yusuf? Ban gani ba, ina ta bakin kokari ina hanga ina ganin wannan yayo Malam Awwal Yusuf in Allah ya da na ci karo da comment ɗinka zan karanta. Sulusi Kiru ya cewa za mu tuntuɓa in muna so mu ba da talla, in kuna son ku ba da wannan da ya lambar ta jiki ita za ku tuntuɓa in Allah ya yarda. Gaskiya oga baka taɓa fim kamar wace ce ba, to alhamdulillah na gode, Allah ya saka da alkhairi a watan Sultan. Na gode. Sunusi Yaro gwamna, me yasa aka daina Shakundum? Shakundum ana nan ana shooting din sa ai. Za ku ga karakta mai kyau a Shakundum ku kwanan. War Abdullahi Allah ya taimaka. Amin. Bashkan yace kai wallahi a cikin 30 ba a samun 5 masu kyau. Wannan Bashkan kai wai abin da kuke ganewa. Ina yake Bashkan? Abin da kuke kasa ganewa Malam Bash. Abin da ya maka ka daina cewa kai ba mamaki fim din da ka kalla yi ma kyau. Ba shi ne fim ɗin da wancan zai kalla ya masa kyau. Fim ɗin da kai a gurin ka yi ma kyau, to wani shi kuma wani soyayya yake so, kai kuma za ga fim ɗin soyayya wata ɓata lokaci ne. Wani abin dariya yake so, kai kuma za ga wata kai faɗa kawai kake so, wata saboda haka kaddan wani ya kalla abin da ya masa kyau kai ya ma kyau, to bai zama lalle kuma yi wa wani kyau ba. Muna iya bakin kokarin mu ga magaman kuma fa ku sani
masu cewa an yi fim 5 mai kyau ko ba fa mu ne muke yin shooting din ba, mu iya Madugu muke shooting da wacece da Shakundum da Hausa fina-finai da kwaga muna kawo. India su suke shooting din fim ɗinsu, sannan mu kuma mu sayi right mu zo mu fassara. To saboda haka in fim bai kyau ba daga mu bane, daga su ne. Kuma mu abin da muke yi, mun yi alkawari da mu da ku duk sabon fim da India suka kawo, kun sani in downloading, haka muke ɗebo su na duk sati da suka sako su, mu ma duk sati mu fassara muku. Saboda haka dole ne zaka samu na wannan satin sun yi kyau, ko na wannan satin ba su kyau ba, ko na wannan kaza da kaza da kaza. Haka ne mai gida Sultan, mutane masu kallo suna bukatar muryar ka su. Ai ina yin fassara duk sati, sai ka samu fim wanda yake da muryata wanda ni na fassara. Ai ba ya za a daina fassara, ai akwai amana, amma ana still koya wa waɗanda suke tasowa a ci gaba da tashi ga baki ɗaya. Su ma wata ran sai kaga sun kai kowa ana cewa ya ƙware, ko ba haka ba. Duk da ina jan hankalinsu da cewa ba fa in ka tsaya kai abu mai kyau, mutane za su bi ka da kuma su so. Dan Allah ci gaban fassarar tikitin mutuwa muke so. Wannan fim tikitin mutuwa, ai shekara tikitin mutuwa ai an daɗe da yin tikitin mutuwa, kuma complete muka yi tikitin mutuwa. If I could remember. Aliyu, kana da gaskiya Sultan. Nagode Musa, nagode. Rabili ya ce ina labarin fim ɗin sanadi ana sako shi za mu sako shi, jami'i yaushe ana kawo shi za mu kawo shi. Suleiman, we are together mai gida, makiya sai dai su, na sani wallahi Allah. Gagare Sale, gagare muna sani wallahi Sale, we are together. Ai mu da ku tip da taya ne. Dan Allah a fassara mana fim ɗin Shahrukh Khan fan, za mu fassara in Allah ya yarda. Kuma kamar ma na fassara fan, sai dai in ya bata wataƙila za mu duba, idan ya bata mun duba ba mu gan shi ba za mu iya sake ba. Dangin ranga fa sai shi, dangin ranga rana ita yau Allah ya yarda. Dangin ranga, good luck, nagode. Adamu Shehu Tijjani. Sai Rabil Muhammad, ina labarin sanadi, na baka amsa a yana nan fitowa. Kiru ya ce wa za mu tuntuba in muna son ba da talla. Na ce maka wannan lambar waya ta Telegram ɗin ita za ku kirawo, da yardar Allah Sunusi Kiru za ku samu inda za ku ba da talla. Ina labarin fim ɗin sanadi, na ce yana nan zuwa. Dan Allah yaushe za ka fassara mana dunki nan da ɗan takaitaccen lokaci. Dunki zai zo nan da ɗan takaitaccen lokaci. Muna godiya Sultan, Allah ya ƙara basira. Na gode Yusuf Idris. Dan Allah yaushe za a dunki ya zaka dunki nan da ranar Lahadi ma za ku gani shi dunki mai kiliya kuma kalkalkal nake nuna muku. Mu fa ana tare Sultan, na sani wallahi ana tare. Ai mu ta karaba insha Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Na gode sosai Musa, na gode. Umar Ibrahim ya ce boss Juma'a Mubarak, na gode. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Labarin dunki ranar Lahadi in Allah ya yarda, mai kiliyar ma kuma Allah ya kara basira mai gida. Na gode sosai Abubakar Ahmad. Sai mai gida Sultan, Allah ya kara ɗaukaka. Muhammad Bukar, na gode. Allah saka da alkhairi. Muhammad Idris DK ya ce salamiya. KGF3 ko shooting ɗinsa ba su fara ba, amma za su fara kwanan nan insha Allah. Gaskiya ba ma jin daɗin raba mana fim da kake, gaskiya ina maka fatan alkhairi. Usman Hakimi, duk fim ɗin da ka gama raba ba mu muka raba shi ba, a rabe zo mu haɗewa ma muke yi. In kana magana akan koge zau minti 40 inda suke sakin sa. Mu ne in sun saki na wannan kamar yadda ake series, to sai mu ki sakin minti 40 din, sai sun sako ɗaya minti 40 din, ko sai mu haɗa guda uku na kamar saki uku, sai mu kawo muku shi awa 2. Amma minti 40 su duk wani fim din da ga mun rabawa, idan ban da Animal, duk fim din da ga mun sako shi a rarraba India ne suka kawo shi a rarraba. Wallahi ba mu muke rarrabawa ba, episode suke kawo shi. Wallahi yaushe ci gaban makami zai fito? Makami in Allah ya yarda duk fim din da kaga mun yi wannan, in dai ba Indian ne suka tsaye da shi ba, saboda su ma fa series suke kamar yanda muke yin series namu, wani yana dadewa. Hamisu yayi Hamishi, fatan alkhairi Sultan. To godiya nake yi. Waɗannan su ne dai takaitaccen abubuwan da nake ta magana a kansu. Fim ɗin fashi kashi na biyu yana nan ya kusa mutuwa. Menene? To je ka jira ni. Fim ɗin kashi na biyu yana nan ya kusa mutuwa. Da suna fito da shi ya zamu wannan in Allah ya yarda. Sai
yawa don Allah ina ka fassara mana fim gaba ɗaya in ka fassara ci gaban dan gidan Allah ka daina canza. To ai Bash Khan na yi magana akan dalilin da ya sa, kamar misali in ka ɗauko Koge Zau daga ganin ka Bash Khan mai bibiyar Indiya ne. Koge Zau ka san wannan fim ne, Indian Police ne, wanda na wannan yadda Indiya suka kawo shi a series, ka san yadda suka kawo shi a haka, yadda suka kawo shi haka mu ma muka kawo shi, kawai muna kakkarawa ne ma. Amma wani fim za mu dunkule, kuma in dalilin canza suna in series ne na gaya ma muka fassara na wannan satin muka kawo, to in suka saki na sati mai zuwa Indiya mu ma muka siyo muka fassara muka kawo da sunan mu yan downloading ba sa siya. Amma kuma zan gwada muku sati mai zuwa zan yi live, zan kawo ci gaban Koge Zau ranar Laraba da Koge Zau 3. idan ba a sai foster ba zan dana gaya muku dalilin, kun gani har yanzu ba a gyara ba, don haka dole za mu dinga canza suna mu ma ko. Wannan shine takaitaccen magana. Dan Allah fassara mana fim din Police Post na mun yi Police Post ba na Akshay Kumar bane ba, mun yi shi ai. Mai gida na fatan alkhairi Najib, na gode sosai da sosai Najib. Dan Allah idan za a fassara series a dinga rage. To ai Abubakar Ilyas yanzu maganar da na gama yi kenan. Idan in mun sa shi misali Sultan 1 muka sako Sultan 2 za a siya, dan me yasa za mu canza su? Yan downloading din ne sai su isiya. Muna so fim din dan mai karfi na 2019, dan mai karfi to za mu duba idan ya bace babu shi a kasuwa za mu kara fassara shi insha Allah. Na matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya warje zumunci. Ina batun dunki yanzu fa na gama ba, oke yanzu ka hau ina jan Aminu mai kwandala dunki ranar Lahadi in Allah ya yarda. Dunki ai mu na ga mu yanzu ma muna aikin dunki, ana mun kusa gama da dunki. Gaskiya ne na yarda Allah ya ƙara ɗaukaka. Yanzu na fahimci me yayi dalilin sake poster har ga Allah baka, wallahi na gaya maku Bash Khan, wallahi in muka fassaro shi da suna ɗaya da an kawo misali Koge Zau, to idan aka zo aka ce ga Koge Zau 2, to ba za su ɗauki foster ba, kawai fim ɗin za su ɗauka. An suka je sai su yi amfani da wancan tsohuwar Koge Zau ɗin, sai su sa salatif, sai su rubuta 2 a jikin salatif ɗin. Kaga ai akwai, to mu da me bayan sai mun sai right, mun biya kuɗin aiki, mun sai fetur, mun yi aiki, mun biya gwamnati haraji, mun kawo shi. Kaga ai ba mu da wata mafita wallahi. Wannan shine kawai dalili. Mai gida barka da juma'a, in ji Jabir A Kabo, ya aiki dan Allah mai gida a fassara mana Madugu Fatu. Wallahi ana sako shi zan fassara. Ina jin Jabir na fi ka kaguwa a sako Madugu Fatu din nan. Ni ma jira nake kawai a sako shi na kalla ma ba sannan na fassara shi. Gaskiya gwanda ka rika canza poster na series. To Allah gode sosai, burin rika sanya poster. Gaskiya ne wallahi. Oga su nake a fassara Martin na Durba Sarjan. Allah da Martin ai ba a sako shi ba, koyo aka sako Martin. Kai za a sako Martin ne minti 30 ban dauko shi na fassara. Wallahi na fahimce ka, na gode sosai Bash Khan. Usman Hakimi, sannan dan Allah yaushe zaka fassara mana Kabzatu wallahi yau aka kawo Kabzatu. Na bi kai Usman Hakimi, na bi ka san kallon Kabzatu, ni ma jiran sa kawai nake yi, ba su sake shi ba India. Fatan alkhairi Sultan, na gode sosai da sosai, na gode. Ya bana a kashe kuma rabani Siddat Malhotra a wannan Indian Police kenan, Malam Rabilu Muhammad, ba Police Force ba, Indian Police na Siddat, kuma shine muke fassarawa ba series din nan ba. Malam Rabilu shine muke fassarawa da Koge Zau. Mun saki awa 2 da Koge Zau, mun ƙara sakar awa 2 da zama daren, sannan za mu saki haka har ya zo ƙarshe. Shine ba Police, Indian Police ba wannan kenan. Mun sake shi muna kawo. Na ɗauka Police Post na can bayan Akshay Kumar kake magana, na Siddat Malhotra ai shi muke magana Rabilu ba. Yauwa ina fata kana ji na Rabilu. Sai Abubakar Ilyas ya ce fatan alkhairi. Sai Muhammad Bala ya ce muna godiya Sultan, fatan alkhairi, na gode. Sai Real Nazifi India FKD ya ce masha Allah sa Sultan Film Factory, mana matukar jinjina maka bisa namijin kokari, na gode, Allah saka da alkhairi Sultan. Amma na kusa na fara aiki da kai insha Allah. To na gode Muhammad Bala, Allah ya kawo ka. Dan Allah Sultan ku fassara mana Avengers. To muna nan Allah yadda za mu fassara, saboda kaga mutanen mu Abdulrahman Bello ba su fiye san
series ba su fiye son America ba, shi yasa wani zubin muke dan daga kafa wajen yin American ba ko da yaushe ba. Ya Rabilu, na gaya ba na baka amsa ai. Sai Abdullahi ya ce ka daɗe kana tallan jami'i. Wallahi Abdullahi ba abin da zai sa a saki jami'i na ki kawo shi. Yau aka sake shi zan kashi, me zan da shi? Indiyan ne wallahi ba su saki ba, suna saki. Na bugo postar sa tafi wajen wata nawa a ajiye, ina jira kawai indiyan su sake shi, ni ma na fassara na kawo. Indiyan ne suka ki saki wallahi. Mai gida fatan alkhairi, na gode sosai da sosai. ESPO. Sai Abdulbasir Yusuf ya ce fatan alkhairi mai gida, na gode. Mariya Usman ta ce masha Allah, na gode sosai Mariya. Sai Ma'aruf Haruna ya ce fatan alkhairi Sultan, na gode Ma'aruf. Sai Amboba Faruk ya ce ina mika godiya ogato, na gode sosai da sosai. Sai dan Allah Sultan ka fassara mana, ba damuwa. Sai Abdul Muhammad ya ce salam barka dai. Abudal Muhammad sai ya ce ina son gabatar maka da waƙar Sultan Film Factory. To na gode malam hoton Sultan, na gode sosai da sosai. Wani zaman busy ne yake dan yi mana yawa, sai a hankali. Yanzu ma kuna gani ina ta rejecting din calls na mutane kawai dai saboda ina so mu gaisa kuma in ƙara fahimtar da mutane wasu abubuwa. Sultan ya kamata a fim din series a ringa sam. Faruk, na yi wannan magana dan Allah, na faɗi dalili. Ya kamata ka ji hirar daga farko har ƙarshe domin zan ɗora ta a feji bayan na gama. Gaskiya muna jin daɗin fassarar ka Hassan Muhammad, na gode. Allah saka da alheri. Hanuman muke jira, Hanuman Musa ni ma Hanuman din nan ina jiran sa. Kai yau Hanuman ya fito, gobe zaka ga na kawo Hanuman. Ni ma ina jiran Hanuman. Musa Isa ba su sake shi a OTT, kuma kaga girman sa bai kai a ce ban yi sinima ba, kuma mu dawo mu ƙara yin mai kiliya. Wanda mu yi haƙuri. Sai Kerala Story shi kuma za ku ga shi ranar Laraba. Kerala Story Abdulrahman Bello, zaka ga Kerala Story ranar Laraba. Rabilu ya ce Allah ya saka fa haka, na gode sosai da sosai Rabilu. Sai mai gida Sultan, muna neman fim din Martin, ba a sako shi ba, iya tallafa kawai aka. Ko yau aka saki fim din Martin ai zan kawo, wallahi sai na fassara da yadda Allah. Me dalili mun musu magana sai su ce kayanka ba duk wanda ya ce maka Sultan Film Factory ba sa gama aiki da wuri ba haɗeji dan Audu, wallahi makiyinmu ne, ƙarya yake yi. Kuma ba dila ba ko menene, ka haƙura da siyan kaya a gurinsa. Ga lambar wayan mu nan a saman fejin nan na Sultan Film Factory, kai magana za a turo ma da kayanka har inda kake. Muna samun matsala da wasu mutanen kan ban san dalilin da yasa, ban san me matsalar mu da su ba, sai su ce ba za abin shi dan adam abin da yake so ba shi zaka bashi ba. Ba a tilasta wa mutum siyasi wani kaya wai dan kana sai da kaya. Kayan da mutum yake so shi zaka bashi. Duk masu ɓoye kayan mu su ce wai ba ma gama masta da wuri, Allah ya isa, ƙarya ne wallahi. Duk fassarar fina-finai ba wanda yake riga mu kawo fina-finai. Ko yanzu na gaya maka wannan, sai dai in mutum bai zo kamfanin mu ba, ya je gurin wani ya tsaya ne. Amma duk masu ɓoye kayan nan namu, ko su ce babu fim ɗin mu, ko su ki kawowa, to wallahi Allah ya isa. Yauwa shine Abdulrahman Bello, dan Allah 12 muna nan za mu kawo shi kwanan nan. Abin da yasa ban kawo shi ba saboda akwai manyan fina-finai da yawa da muke jira mu gama sakin su, amma 12 yana nan muna masa aiki na musamman. Abdulrahman Salisu no ya labarin Tanaji na biyu ko shooting ɗinsa ba a fara ba. Sai Nura Bakar mai gida, Allah ƙara basira, sako daga Nura Bakar, na gode sosai da sosai daga Nijar. Sai Idris Sultan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai da sosai. Ina da wata kama yau ya cika, yau dai ka kira sunana Hassan Muhammad. Ya ce to Hassan Muhammad na ƙara kiran sunanka akan ka nake kashe data yau, gashi muna gaisa. To na gode sosai da sosai a watan Sultan. Sai Real Najifi inda fatan alkhairi, na gode. Sai Najib Rogo mai gida, yaushe za a dawo Shakundu? Na gaya maka za a dawo Shakundu da biyar su mai gida, yaushe za a dawo Shakundu ne? Za a dawo Shakundu Najib. A karanta sakonka. Shakundu yanzu haka muna nan ana shooting din Shakundu insha Allah. Na gode sosai. In ji Madu ya ce ko tsohon fim ne. Ai yawanci duk tsofaffin fina-finan da za ga mun kawo a irin nan ne mutane suke ta turo mana da ayo fim kaza sai mu duba mu ga
in ya cancanta sai ka ga mun fassaro shi mun kawo. Sai ce dan Allah mai gida dunki me zai hana na ka dunki, kusa ido dunki ina nan da shi yanzu ma na gama komai a shirye nake zan kawo muku dunki in Allah yadda. Ina son ka fassara mana gupt na kajal. Gupt to in Allah yadda za a fassaro shi. Mai gida fassara mana dunki mana, za a kawo dunki Musa Sa'idu, haba Abraham Khan, Umar Faruk, haba za a kawo dunki. Dan Allah Sultan karka gaji da mu. Ko Gezo season ne kwarai kuwa, ko Gezo shine yanzu na gama faɗa, shine Indian Police Force ko series ne, kuma sun saki episode 9 kuma yanzu haka mun fassaro muku guda 6 mu saurara goro guda 3 za kuma mu kawo su uku muke haɗewa maka muku. Ranar Laraba za mu kawo ci gaba insha Allah. Ya ce Aisha ta ce mai gida ya sijin ya magana sijin da Aisha Humaira. Sijin ai ya fito. Nasiruddin wai Aisha Humaira wace? Aisha Humaira ta gargajiya. Najib Rogo ya ce mai gida ranar Lahadi ba a kawo fim sai karfe. Wallahi Najib duk wanda ya gaya ma haka ƙarya ne. Wataƙila an taɓa samun dai matsala wata Lahadin an kai haka. Ina jin last Lahadi ne, amma bayan nan duk wanda ya ce maka ba ma kawo fim sai karfe ne ƙarya yake wallahi. Idan kuma ba haka bane ka zo ofis din da kai na fim ɗina baya wuce karfe 10 ake sallamar kowa insha Allah, kuma haka za mu ci gaba. Mai gida Sultan Farabas bai saki sabon fim bane. Farabas ai sabon fim ɗinsa mun fassara shi ne Madugu. Dan Allah mai gida a fassara mana Don na Sharukan. Ai mun yi Don, sai ta ganin kamar mun yi shi shekara 6 baya sannan aka sake sawa maka ƙara fassara shi bai daɗe ba. Ka fasa Bahubal ma mun yi shi so 2 wallahi, amma idan roƙon yayi yawa za mu sake dubawa mu ga idan da hali ba ƙare, amma so 2 muna yin Bahubal. Masha Allah, na gode sosai. Madu Bukar ya ce a fassara mana mene fiyarkiya. To za mu duba Allah yadda. Muhammad Sani ce Allah ya biya babban mai gida, ni kam ina son ka don Allah ka yi mana addu'a. To ba da Muhammad Sani, na gode. Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Muhammad Sani na gode, Allah ya baka abin da kake nema. Idris baba na yace assalamu Oga Sultan barka da juma'a. Na gode Idris. Ibrahim Yahaya yace assalamu barka da juma'a, dan Allah ya fim din sanadi yana fitowa zan kawo shi. Mada Abubakar yace labarin sanadi yana nan in ya fito Allah da. Umar Sultan Alu Arjun bai fitar da sabon fim ba. Alu Arjun bai fitar da sabon fim ba insha Allah. Umar yana fitarwa za mu kawo shi. Ba haɗeje dan Audu ya zancen donki yana nan fitowa sati mai zuwa in Allah ya yarda. Ba abinda zai mutuwa ce kawai za ta hana maka muku donki me kiliya. Sultan ko bismillah leman ba za ka yi mana ba. Muhammad Bala bismillah dai lemo ne gashi nan. Salam barka da juma'a, Allah ya kara basira. Na gode sosai da sosai. Sai wane ne ban karanta ba? Duk wanda yake da sako ina jin daidai bakin gurgudu ne na karanta. Ina jin da haka kuma da kai mai gida sai godiya. Na gode sosai. Maryam labari na me yasa kuka je na fasara din Sanjiba ne Shakwakiya. Maryam na faɗi dalilin da yasa duk ma muka dakatar da series da muke wajen siyan poster ne gaskiya, ba kuma na son na dinga kawo muku film da different poster na ana ta complain shi yasa, amma ba sa siyan poster ne idan aka yi series yayi tsayi da yawa sai su daina siyan posters. wallahi ina miko gaisuwa to ina amsa Yusuf M Abdullahi. Sai waye D Dofa, kuna kokarin fassara, na gode sosai. Sai wane ne, muna matukar jinjina Injiriyal Nazifi FKD India FKD Tauriyal Nazifi India FKD, na gode. To masha Allah, da haka nake cewa ina sa ran Allah ya da sako ya isa, kuma mutane duk sun fahimci abubuwan da muke nufi, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da buɗa mana. Sannan muna a ƙarshe muna kira ga da yan downloading da su daure su dinga siyan poster don girman Allah. Sultan ina maka fatan Allah ya ƙara rufa maka asiri duniya da lahira. Alfamma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ibrahim Yahaya, Allah ubangiji ya saka ma da alkhairi. Na gode sosai da sosai.
da yaushe za a dawo fim din Madugu dan jarida. Madugu yana nan ana shooting din sa, an kusa ana gama za mu dawo Allah ya yarda. Na gode Allah ya saka muku da